za ka ce Allah ya kiyaye, za ka iya cewa mashi kala kallahu. In kuma bai nan ne sai ka ce kala ahullahu. In an ce maka wani ya yi tafiya sai ka ce kala ahullahu. Kuma ku ne za ku yi tafiya ka ce to kala anan. Sunnonin aikin hajji fil hajji a cikin haƙi a cikin hajji ashirin wa salasun, akwai sunna guda 13 lam tazal bata gushe ba. Waɗannan abubuwa duk sunantawa ne wadda hukunci ya gudana da ita, hukuncin aiki ya gudana. Na'am. Sai mu je mana haba. Na'am. لو لم يكن مسلما له التكر نعم. لم يكن بواجب لما قدر. Na'am. لو لم bai zamo gare shi na'am افتقر. da ya bukata. لو لم يكن بواحد inda bai zamo da wahidin guda ɗaya ba, lama kadar da ubangiji bai samu iko ba. لو لم يكن حيا مريدا عالما وقادرا عالما. Na'am. لو لم يكن حيا inda bai zamo rayayye ba, مريدا kuma mai nufi, عالما masani, وقادرا kuma mai iko, لما رأيت عالما. da baka ga duk wani alam ba. Inda Allah bai da wannan sifofi, to duk da baka ga Allah ba. Ka gane ko? Na'am. وبالتالي في القضايا باطل قد مقدم إذا مماثل. na'am. والتالي Hakanan kuma fisili mai karatu a cikin wato jerin sufofi shida القضايا a cikin jerin abubuwa shida na hukunce-hukunce باطل